الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bayan wannan godiyar mu ga Allah ta ƙara tabbata, kuma dai ba za mu gushe ba muna ci gaba da godewa Allah din kan tarin ne'imomi da wasu abubuwa da Allah yake mana. To ba za mu gushe muna ci gaba da godewa din, muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya datar da mu da dukkanin alkhairan da ke wannan lokaci mai falala da albarka. Muka duba lokacin ya riga ya gangaro sosai, ma'ana kusan za mu iya cewa za a kwashe goman tsakiya, ita ma za ta wuce. Abin da ya rage saboda haka goman ƙarshe ne yanzu ko muke tunkara cikin yardar Allah. To ita wannan goman ƙarshen ita ce dama goma ta fafatawa, ita ce goma wadda za a daɗa zagewa alherin dadda kai, saboda haka yanzu ne kuma za ka ninka. Yanzu abubuwa za su daɗa tashin farashi, tashin goron zabo, tashin makoma dai menene. To a wannan goma ta ƙarshe ita ce goma wadda za ku yi sallama da Ramadan daga wannan goma, saboda haka azumin ya riga ya ƙare. To ibada ba ka makafar yaro, ibada yi za ka yi da gaske, azumin ka da gyara shi, sallolinka saboda haka ba su himma da kulawa. Da daddare a tashi, ko ba ka da ƙarfin da za ka yi wasu abubuwan, amma dai farka wannan dai a farka, a yi istighfari, salatu annabi sallallahu alaihi wasallam da sauransu, a karanta alqur'ani wadan abin da ya sawwaka na wanda Allah ya sa ka iya. Saboda haka waɗannan abubuwa kada mu rena su, kar mu rena su. Lokaci ne mai muhimmanci. A irin wannan lokacin shine lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake tashi dukkanin iyalansa domin raya wannan dare, kuma a sannan ne annabi sallallahu alaihi wasallam yake raya da daren gabaki daya, yake nisantar shimfiɗarsa, ba na kinaya ya nisanci iyali daidai wannan lokacin, saboda a samu dama a tsaya bauta Allah tabaraka wa ta'ala sosai. To wannan in muka duba annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin tsarinsa da yake yi din nan, to mu da ku da sauran mutane ina ya kamata ko ya kamata. To kun ga kamata yi da gaske din, kowa ya dage, kowa ya ci ribar wannan rayuwa. Yana daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi shine tarewa a masallaci, wato shiga itikafi, ya zauna a nan. Domin itikafi abubuwa ne wato ibada ce ta musamman mai zaman kanta, wadda kuma tana da sharuɗa, tana da ka'ida, tana da falala. Akwai lada mai yawa da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi tanadi game da abin da ya shafi wannan ibada ta itikafi. To yana da kyau mu fahimce ta, ga kuma wanda duk Allah ya sa yake da dama, yake da iko, ka shiga wannan abu ne mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam tun da ya je garin Madina ce bai taɓa fashi, mun ga shekara 10, amma bai taɓa fashin shiga itikafi ba. Za ka dai shekara yana lazumtar masallaci, za a shiga masallacin nan ne da niyyatin makhsusa, da niyya keɓantacciyar niyya, saboda mai lita'atillahi ta'ala, saboda yi wa Allah da baraka wa ta'ala biyayya. Za ka samu ka killace kanka, ka zauna kana cikin masallaci, babu yadda za ka je, babu wata hira, babu wasu abubuwa, babu iyali. Saboda haka dama Allah ya faɗa, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Kada ku rungumi iyalanku alhali kuna yin itikafi a cikin masallaci lokacin da kuke. To kuma abin da zai dada tabbatar da hujja na wannan ibada, wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'il an tahira baiti lit-ta'ifina wal-aakifina war-ruk'is sujud. Ce mun rike alƙawari tsakaninmu da Annabi Ibrahim da ɗansa Isma'il cewa su tsarkake masallaci mai alfarma, masallacin Ka'aba, su tsarkake shi lit-ta'ifina ga masu yin tawafi suna kewaye ɗakin Allah, wal-aakifina da masu yin itikafi waɗanda za su zo su killace kansu su zauna a masallaci, war-ruk'is sujud da kuma masu yin sallah, su ne masu ruku'u, masu yin sujjada. To wannan ya tabbatar da cewar akwai wannan abun tabbatacce ne. Sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam gudanar da wannan, matansa sun yi, sahabbansa sun yi, magabata saboda haka sun aiwatar da wannan ibada mai kyau.
ibada ce wadda yake ba a san ma abatta, saboda Imam Zuhri Allah ji kansa yake ce akwai abin mamaki ga mutumin da zai bar itikafi tare da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa bari ba, duk lokacin da ya shiga garin Madina bai taɓa bari ba. Da haka ba a san a kashe sunnar, a samu mutane suna shiga. Abin da yasa nake mai tamarin sai da dama, saboda wasu suna cikin sana'o'insu, wani ko bai da yanda zai je ya zauna dinnan, alhali yana da iyalai. Kai kanka in zaka shiga kamata a ce kana da wani shiri mai kyau ta yanda abincin da za ka yi buɗe baki ko ka yi sahur yana iya saduwa da kai, saboda in ka ɗauka kawai shi ke yanzu bari ka je ka zauna wata ka dogara da abin da za a samu a cikin masallaci ne. To idan masallacin ba a samu ba, idan aka kawo wasu kuma suka wawashe ba, in aka kawo bai isa ba, kaga baka da wani tanadi mai kyau, za ka tafi kana raba hankalinka biyu. Haka kuma mutumin da yake da iyali, watakila sai ya fita leburanci, sai ya fita kasuwarsa, sannan ya samu ya ka iyalansa. To karka je ka ce ka tafi rayu sunnan manzo Allah, kai za ka yi itikafi amma kuma alhali iyalanka suna cikin wani yanayi. Akwai waɗanda yake sana'o'i ne, kuma sana'o'in nan suna hannunsu na mutane ne, kamar teloli. To ka ce kana telanci kuma shikenan sai ka tafi ka je ka shiga itikafi, to ai kaga wannan bai ba, saboda za ka rike mutane ranar sallah, za ka sa su cikin wani yanayi. Da haka yi itikafinka yanzu kawai ka zo ka tsaya a cikin shago, ka tsaya rumfar kasuwarka, ka tabbatar da cewa duk mai haƙƙi ka ba shi haƙƙinsa, alƙawarin da ko ƙulla tsakaninka da mutane akan za ka ba su kayan, saboda haka kai ƙoƙari ga cewar ka ba su kayansu. Ma'ana dai sai wanda yake da cikakkiyar lokaci, ba kallafa mana aka yi ba ko aka wajabta mana, aka tursasa mana cewa lalle kowa da kowa sai ya yi ba. A'a, wanda yake da iko kwadaitarwa ce da zaburarwa da kuma nunawa cewar ga yanda shari'a ta yi magana. Akwai wannan ibada, saboda me? Ibada ce wanda idan ka je killace kanka tana nisanta ka da shagalgalin rayuwa. Duk wani abu na shagala, wani abu na wasanni, wani abu na rudi, wani abu na hayaniya, wani abu na musu da sauransu, in dai kana itikafi to shikenan kai Allah taimake ka. Ka tsinke daga al'amarin rayuwar duniya, ka koma kawai kana munajati da Allah, ka koma kana neman taqarrubi ga Allah subhanahu wataala, kusanci zaka samu da Allah, wanda yake kun ga ya sha bamban da wanda zai tafi hauma da abubuwa irin na kasuwa, da abubuwa na majalisai na zaman hirarraki da za a zauna a yi ta yi faɗi wannan. Shi mutumin da yake iya itikafi komai jingine shi yake, daga alqur'ani sai nafila sai salati sai zikiri sai hailala da sauransu. Saboda haka yana nan a zaune, ba inda zai je inda ba bukata ta kama shi ba, na iko ya canja alwala ko kuma yana da bukatarsa da zai je ya biya a banɗaki, to da su wanka, duk wannan duk ya halatta yayi. Saboda haka amma yana nan yana ci gaba da gudanar da ibadarsa. To kun gani, to abinda kuma ake son zuciya ta samu kenan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna lil jasadi, yace mudga, a cikin jiki akwai tsoka. Wannan tsokar idan salaha jasadu kullu, idan ta gyaru to duk jiki gyaruwa yake. Wa idza fasadat, idan ku ta baci to fasada al jasadu kullu, sai duk jikin ma sai lalace gabaki daya. Ala yace wa hiyal qalb, ita ce zuciya. To zuciyar lokacin da kake killacewa, kake zama a masallaci ka sa Allah a gaba, to a wannan lokacin zuciyar ita kuma ka bata abinci, ka raya ta, ka gyara ta. don haka wannan gyaran za ta samu. Ai Allah ce ala bi zikrillah tatma'innul qulub, saurara da ambatan Allah ne zukata suke samu su nutsu. To wannan zuciyar za ta nutsu, za ka ji ka kai yanayin kama daban yake, kamar mutumin da ya tafi aikin haji ne. Ka je ka yi aikin haji ko ka je ka yi umara, ka ji yadda za ka canja. Za ka tafi zaman Mina ranar 8, ranar 9 kana Arfa, rana ta 10 ka zo ka yi waɗannan ayyukan duk da za ka yi, ka cire mayafinka. Za ka zo rana ta 11 kana nan dai a cikin al'umma, don haka dai ba a dai sake ka ba. Rana ta 12 haka, in ka gaggauta fanima, ka jinkirta fanima. To sannan ka kammala aikin haji. Don haka duk wani jin daɗin rayuwa za ka ga duk ka watsar da shi, babu shi. Ba kwalliya, a cikin mayafi kake, ka ɗaura zani yana kunciya, wani bai iya ɗaurawar ba. A haka za ka yi ta fama
amma haka za ka yi haƙuri, kanka ba za ka rufe ba da sauransu. Ka zo layin banɗaki, duk isarka don mulkinka duk sai ka bi layi. To wannan yana sa kai kanka ka daɗa samun wato irin jin karsashi na cewar bautar Allah kake, kuma kai ba kowa ba ne, da kai da sauran al'umma. Saboda haka daɗe ne wannan sai dinga tuna maka tsayewa alkiyama, wanda za a zo yanzu ga duk mutane da fararen mayafayya kuma wuri guda a farfajiya ɗaya, ba kamar a zo Muzdalifa ka zo ka tarar da mutane ras malam duk a kwance ana ta bacci kawai, ba abin da kake gani kawai in banda fararen mayafayya su kawai kake gani, kowa a kwankwace. To don haka dole mai imani wannan abin zai zo masa. To kun ga hanya ce mai ta tsarkake zuciya, ta gyara zuciya, ta wanke zuciya, ta ba wa zuciya abinci da samun lafiya. To ashe idan mutum ya samu damar da zai wannan ibadar, abu ne wanda yake mai kyau. Sau da haka kuma kamar yadda na Aisha Allah ya kara mata yadda ce Allah bai hada yin itikafi da kuma sai da azumi. Don haka da azumi aka sanya, da azumi kuma ake so a yi, to gashi lokacin yayi. Don haka muna tunatar da waɗanda suke da sha'awa kuma suke da lokaci, to don haka su tare a masallatayya na Juma'a, wanda an fi son aje can aje a yi, ba don kowa saboda ko da Juma'a ta kama ka, to kun ga wannan fitar da za a yi kuma to bai kamata ba. Mata suna iya yi, maza suna iya yi, manya suna iya yi, yara suna iya yi, in dai mumayyazai ne, saboda haka za su iya gane al'amura, ba za su je su yi wasanni da sauransu ba. To ya halatta mutum shikenan sai ya je killace kansa ya zauna, baka da aiki sai wannan ibada. Dare da rana haka za a yi ta fama, ba a ce ba a bacci ba, ana bacci, ba a ce ba a huta ba, ana hutawa, ba a ce ba za a fito don wata biyan bukata ta haka ba, a'a. To amma dai duk su kasuwa yanzu duk kajin gine, maganar karatun jarida kajin gine, yanzu ba harkar waya wace a gabanka ba, a harkar alkur'ani ce, harkar zikirori ne, harkar salati ne, wannan su ne a gabanka da na filfilinka, su za ka zauna. Saboda haka kawai shi kenan ka tare kai ta yi, babu laifi. Za a iya kai maka ziyara, zauna da kai, ka ji labarin gida, za ka iya kiran gida ka ji labarin gida, ka ji wani hali ake ciki, idan da wata matsala da za ka warware musu. Saboda haka duk wannan ya halatta, babu laifi. Don haka ga wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya sa yake da damar kuma zai iya yi, to babu laifi. Saboda haka sai mutum ya jarraba. In mutum ya jarraba, shi kansa zai ji rayuwarsa, saboda haka ta canja ba irin baya ba. Za ka ji wani irin yanayi mala, a nan ne za ka gane cewar lallai sahabbai sun yi namijin aiki, magabata sun yi ƙoƙari, magabatan ne, jajirtattu ne, tsayayyu ne. Don wani yanzu dama duk abin da zai saka tsare shi awa ɗaya ma yaya, kamar ita sallar tarawihin ce da ake yi, kun ga dai awa ɗaya ce daga sallar isha'i zuwa sallar mai wuturi, amma wani gani yake kai ya takura, yanzu ya zo ya tsaya awa guda. To ina ga kun ga awa 24 yana cikin masallaci, zai musa wahala. Amma Allah yana tabbatar mana mutumin da duk Allah ya taimake shi wannan tsarin, to wallahi sai shi kansa sai ya ji daban. Kuma samun alkhairi, ka buɗe wa kanka samun wata dama na samun alheri, na samun buɗi, na samun ɗaukaka, na samun nasara. Dama ce da za ka samu ga ka ga Allah tabaraka wa ta'ala, abubuwa za su yi ta shigo maka. Ma'ana kun ga tunda roƙi a baka ne, musamman tsakar daren nan ko ƙarshen dare, da za ka zo ga Allah tabaraka wa ta'ala yana neman masu neman ma biyan buƙatar tasu, faɗi a baka. Kana neman gafara, faɗi a baka. Kana neman koma me kake nema, faɗi, in Allah ya yarda. Abinda ba a so addu'a, yanke zumunci ko kuma zunubi, sabo, wannan ba a so. Ka zo kana ta kawo miyagun munanan addu'o'i, ta wannan ba a bukata. Amma ka nemi alheri, kuma za ka dace da alherin. Allah yana karɓar addu'a, sannan kuma kasancewarka wanda yake ka nisanci ɓarna, kuma kana biyayya ga Allah, wannan ma dama ce. Ba cin haramun, wannan ma dama ce. Gani? To ga sujada, tumin da ya dage yanzu yana ta sujada, da sallallahu alaihi wasallam ya nuna wannan ma hanya ce ta samun karbuwar addu'a. Da wahala babu shamaki, in ka faɗa saboda haka za ta je wa Allah.
to yanda muke da tarin al'amura, tarin bukatu, tarin matsaloli, ga hayaniya kala-kala mala, to sai aka samu yanzu a shekara kana da wata dama da za ka samu wannan lokacin da za ka killace kanka ka zauna kawai, in banda Allah babu abin da yake gabanka, in banda lahira babu abin da yake haskowa, in banda neman dacewa ba ka da wani abu, to wannan ba garama abu ne gaskiya. Duk wanda ya samu wannan to kar ya wasa da ita, dama ce. Ma kar ka zauna a ce ni gaba ɗaya rayuwata ma ni ban taɓa yi ba, a haba dan jarraba, ka jarraba. Babu laifi, wasu malaman sun nuna cewar ba dole sai ka kwana 10 ba, a ɗauke ya gwargwadon abin da za ka iya yi, kwana 1 ne, kwana 2 ne, kwana 3 ne, gwargwadon yadda za ka iya, shikenan. To sai ka shiga da niyya, keɓantacciyar niyya, saboda haka za ka je ka zauna babu waɗancan abubuwa da dokoki duk da aka yi magana, kuma mutum ya gane girman masallaci da zai je ya zauna. Masallaci ba wuri ne na hayaniya, ba rigima, ba kalle-kallen nan da ake zuwa a ita ta yi, ko a zubar da abinci, a lalata wuri. A to da yake yawanci ma galiban masallatan duk da ake yi suna da dokoki, suna da tsare-tsarensu, to ya kamata mutum ya zamanto mai biyayya, matuƙar biyayya, da sai ya zama yana da matuƙar biyayya. In an ce maka ga abin da za ka yi, ka yadda ka yi wannan abin da aka ce ka yi, kar ka saba musu dokokinsu, ka yi abin da kake so ko ka yi abin da ka ga dama, to wannan baya daga cikin tsari na addini. Addini yana buƙatar biyayya. Adai wallahi wa ta'i wa rasul wa ulil amri minkum, ku yi wa Allah biyayya, ku yi manzansa biyayya, kuma haka jagororinku, shugabanninku. Saboda haka shugabanni ne na wannan wuri suka ce to ga abin da suke so za a yi, to kar ya zama da cewar kawai kowa ya je abin da ya ga dama. Mu sani mutum ya bar cansa, ya bar shansa, ya killace, yana neman dacewa, to in Allah yadda Allah ko zai datar da kai da irin wannan abubuwa na alkhairi. Hanya ce kamar yadda wato na shari'a daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da ya shafi wannan harka ta itikafi. Akwai riɓanya lada, akwai samun alkhairi, akwai ayyuka na gari, akwai samun ƙaruwar wato yin biyayya ga Allah tabaraka wa ta'ala. To wannan ba ƙaramin abu bane, saboda haka mu daddage mu yi abin da muke iyawa dangane da wannan. Hanya ce ta godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala kan ni'imar da Allah ya maka na daga ayyuka na gari, daga jihadi, ilimi, azumi, tsayuwa, da kuma abubuwa na falala waɗanda suka sauka ko daga alƙur'ani, da kuma abin da ya shafi zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan dai na daga cikin abin da zai ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ya ƙara taimaka mana. Don haka mu yi ƙoƙari mu ga cewar wanda ya ga zai iya ɗin, saboda haka ya tabbata akan wannan, ya zamana ya shiga, ya killace, ya zauna, ya ci gaba da ibada har zuwa lokacin da za a ce an sallace. To aka sallace, to kuma dama tana karewa da faduwar rana. Ranar da aka ce an ga wata, saboda aka tana faduwa, to daga nan shikenan wannan kuma ya riga ya sauka. Sai kuma idan Allah ya kai mu, Allah ya nuna mana wata shekarar, ga wanda yake da lokaci ko abin nan dama, to kun ga cewa shikenan sai ya aikata. To alheri ne yake tare da mu, kuma Allah subhanahu wataala ya sanya mana waɗannan abubuwa domin mu daɗa samun dama don samun rahmat da za mu samu gidan lahira. Za mu koma kullum na tuna mana, kuma abu ne da dukkaninmu muka riga muka sani cewa za mu koma lahira, kuma Allah zai hisabi ɗayan biyan dai waɗannan gidaje guda biyu. Wanda ya yi imani ya samu alkhairi, wanda ya kasa saboda haka kuma ya kafirce, saboda haka shikenan ya rasa. Da haka sai wuta. Allah ya tsare mu, ya kare mu. To yana da kyau mu yi kokari, dama idan ta samu ka yi kokari a dama da kai. Kare zama na cewar a'a ka wafantar, ka tozartar da lokacinka, ya zama na cewar baka amfani wannan lokaci naka ba. A'a, ka amfani damar, ka amfani lokacinka. Daga cikin abin da zamu daɗa ganewa shine ita goman ƙarshe, a nan ne fa ake hararo samun daren Lailatul Qadar. Lailatul Qadar nan dare ne wanda yake na musamman. Khayrun min alf shahr, Allah ya ce shine mafi alkhairi daga watanni 1000 mala. Wata 1000 da ka lissafa za ka ga shekara 80 har da doriya. Allah bai ba mu tsawon rayuwa ba, Allah bai ba mu tsawon mu dade ba. Waɗanda suka gabace mu kuna kallo, dan ce an shekara 1000, an shekara 1000 da wani abu. Haka su Allah ya ba su wannan damar na daɗewa a cikin duniya.
to amma su kuma ba su samu aikin da in suka yi shi guda ɗaya saboda haka sai ya cilla ba. To Allah sai ya sanya mana wannan dare na Lailatul Qadar, kun ga kai ibada guda ɗaya a cikin ta amma ladan shekara 80 har da doriya. To kun ga wannan ba karamin abu bane, amma fa sai mai rabo, wanda shi duk wannan maganganun da ake da jan hankalin da ake yi to shi ba ko a jikinsa ba kuma abin da ya dame shi. Saboda haka za ka samu damar da za ka dace da wannan dare, domin annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a nema a cikin autar, wato cikin waɗannan wutarin 10, daren 21, daren 23, daren 25, daren 27, daren 29. To a cikinsu ake lalabe, a cikinsu ake nema. Kunga za ku samu dararraki ne guda nawa? Guda 5. Daren 21, 23, 25, 27, 29. To a nan ake laluba. Duk da wasu hadisai sun nuna akwai tabbas a daren 27, wallahu ta'ala alam, amma dai tare da haka annabi sallallahu alaihi wasallam yanda yake fafutukan nan yake gwagwarmayarsa, to bai kamata kai kuma shikenan sai ka killace kanka sai ka ce a kai yanzu aka tsaya sai rana guda ɗaya za ka yi a'a, sai kai la'akari da wancan hadisin na annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan goman ƙarshe ta shigo to abin da yake ahyal laila wa aiqadha ahla wa shadda mi'zara, yana tada gidansa gabaki daya, yana raye daren gaba daya, sannan kuma yana jan jarkon wannan kurjallansa, yana nesa da shimfidarsa. Duk wannan kun ga kokari ne na samun alkhairi, na samun dama, na samun falala, na samun duk wani abin da ake son a samu din. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana, ya kuma haska mana ga khulwa da ake samu da Allah tabaraka wa ta'ala, wannan cewar gashi ka keɓanta da shi, ga yankewar hayaniya da mutane kun ga da zaka samu ta hanyar da zaka samu cikar abin da yake nema, ga wannan gyaran zuciya da muka yi bayani, da kuma abin da ya shafi cikakkiyar ibada. Zaka samu cikakkiyar ibada, zaka tsaya alqur'ani zaka more shi iya mora, saboda duk wanda ya shiga itikafi to lalle fa shi da alqur'ani sun kulla, saboda baka da abokin hirar da ya wuce alqur'ani da. To ashe ko kun ga idan ma ka kasa yin wani abu a 10 farko, a 10 tsakiya, Allah ya taimake ka iya samun dama ka je ka shiga itikafi, to anan kuma shikenan kaga duk abin da baka yi ba na bawa alqur'ani nan kulawa, to yanzu in Allah yadda in ka saka kai duk kwana 3 kun ga zaka samu sauka 1, to kai 1, kai 2, kai 3, ina laifi. To kun ga da a ce duk 10 abinda za ka yi nan shine sauka daidai, to yanzu ga dama ta samu kenan, mutum ya samu damar da ya yi abin nan. Sannan shi kansa azumin mutum ɗin ma ya fi samun fifiko da kiyayewa, saboda baka da wani kalle-kallen da za ka yi ballantana ka gurgunta azumin, ko azumin ya samu wata matsala. Saboda me? Saboda kana keɓantaccen wuri, mafi sauyuwar wuri a wajen Allah, wuri na musamman, gidan da kowane musulmi yake alfahari da shi shine gidan masallaci. To kun ga wannan yana daga cikin abubuwa na alherai da zamu lura da su ko mu gane, amma mu sani dole sai mutum yana musulmi, ba a wato kafiri ba ya shiga shi. Da haka mu kiyaye imanin mu lallaba imanin mu, a kiyaye abin da zai kawo rushewar imani ko yarda da sauransu. To don haka mu nemi dacewa, mu kiyaye da dokokin da suke kan mai itikafi. Ko da ba mu jero misali mun kawo ba, ana sani malamai suna ta bayani akan ga doka, to abu doka, abu huda, ita ba kara zaba take ba. Duk littafin fiqh idan muka je muka dauka za mu ga cewar wannan ibada ce mai girma, to amma fa tana da dokoki, tana da tsare-tsare, tana da rukunnanta. Idan Allah ya kaddara mana, ko da gobe ne insha Allah ta'ala za mu duba mu gani, mu ga ya kamata kowane doka ne, kowane rukunai ne suke kan ita wannan ibada mai falala da girma insha Allah ta'ala. Ina roƙon Allah ya ba mu iko, kuma Allah ya datar da mu, Allah ya karɓa mana wannan ibada ta mu da dukkanin ayyukan da muke da addu'o'i da sallolin da wannan tsayuwa da muke yi, bukatun mu duk alkhairi mu roƙi Allah, Allah ka biya mana ya Allah, Allah ka datar da mu duniya da lahira, Allah ka samu na cikin tattun bayi. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.